assalamu alaikum warahmatullahi. A dangane da batunmu na abin da ya shafi ciwon sanyi, kuma yadda na faɗa a baya, ciwon sanyi ne kowa ya sani mafi yawancin karfin ciwo a jikin na adam, ciwon sanyi ne yake haddasa dukkan wani ciwo mai karfi. Alhamdulillah bangaren maza ko bangaren mata muke son na bada waɗansu itatuwa waɗanda za a yi amfani da su. Wadda aka yi amfani da waɗannan itatuwa insha Allah wanda batu ne na ciwon sanyi da Allah subhanahu wataala za a rabu da shi. Yau a yi wancan gobe a wancan jibi a wancan gata wancan ana ta fama da abu da ɗaya. To in har kuka lazimci waɗannan itatuwan da zan faɗa da izinin Allah subhanahu wataala in akan maganar ciwon sanyi ne insha Allah za a samu waraka. Da farko dai ana son mutum ya samu wato wani itace da ake ce mishi warakugar. Warakugar ana samun shi a kasuwa wajen waɗanda suke sai da itatuwan suna. Idan ka samu wannan warakugar ka samu waran zaitun shi ma ana samun shi a nan wajen masu da itatuwan sunna. Za a nemi zanjabil ma'ana citta ɗanye kenan, akwai kholanjan za a nemi shi ma, sannan kuma akwai ainihin kurkum za a nemi waɗannan itatuwa, sannan akwai kuma kanumfari za a samu shi wannan kanumfari din. Da izinin Allah subhanahu wataala waɗannan itatuwa guda biyar idan ka same su in ka ga dama za ka ɗan ƙara da haka sai ka idan ka samu waɗannan za ka samu ka tafasa su da ruwa kamar lita ɗaya. Bayan ya huce sai ka nemi zuma ko da cokali huɗu ko cokali biyar ko adadin abin da kake gani za ka iya amfani da shi sai ka zuba a ciki. Wannan ka ajiye shi ka dinga shan sa, in ya kare ka sake hada wani, in ya kare ka sake hada wani, in ya kare ka sake hada wani. Da izinin Allah subhanahu wataala in dai ciwo ne na sanyi, hatta ɗari da kake ji a jiki da kana jin sanyi a jikin ka, insha Allah za ka zo ka daina jin sa ko da lokacin sanyi. Wannan shi ne abin da ya kamata mutum ya lazimta. Baya kuma dan kayi so ɗaya a sa lita ɗaya shi kenan ka amfani da wani so ɗaya kuma sai ka rufe shi ba, ka amfani da shi ne in ya kare dan ba da rata kwana ci gaba duk wani abubuwa da ana samu da shi ne sauƙi Allah subhanahu wataala. Inda bangaren sanyi ne da izinin Allah subhanahu wataala an wuce wajen insha Allah.